albishirin kuma abota kallon shirye-shiryenmu na gidan talabijin Afmas Online TV Africa. Wannan tasha ta shirya tsab domin kawo muku sababbin shirin ta mai suna Najeriya kasar mu ta gado. Shirin Najeriya kasar mu ta gado shiri ne da zai rinka dauko muku batutuwa akan siyasar gida Najeriya da ma batutuwa akan siyasar jihohi. Haka zalika za mu rinka shiga lungu da sako domin zakulo muku batutuwa akan siyasar kananan hukumomi domin fashin baki akan siyasar mu na gida Najeriya kasar mu ta gado. Za ku samu wannan shiri akan manhajar YouTube Afmas Online TV Africa. Ku yi subscribe, ku danna kararrawa domin sadda ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mu daura, ko kuma ku garzaya zuwa kan pejin ku na Facebook ku rubuta Afmas TV. Muna kan Facebook, ko kuma ku garzaya zuwa kan TikTok ku yi searching Afmas TV, ko kuma ku garzaya zuwa kan Twitter muna Afmas TV, ko kuma ku garzaya zuwa kan Instagram muna Afmas TV, ko kuma ku yi amfani da lambobin ofishin mu 08150211357. Kuna iya ajiye mana sakonninku kan wannan namba na WhatsApp ɗinmu na wannan tasha Afmas TV. Shirin Najeriya kasar mu ta gado shirin zai rika zuwa muku a duk ranar Lahadi da misalin karfe 8 na dare. Za a maimaita muku shi da misalin karfe 9 na safe a ranar Litinin. Najeriya kasar mu ta gado.